Hankalin ƙasar Faransa na ci gaba da tashi tun bayan juyin mulkin da ake samu a ƙasashen da ƙasar Faransa ta raina. Juyin mulkin wanda ya faru kwanan nan a ƙasar Nijar za a iya cewa shine juyin mulki mafi ɗagawa ƙasar ta Faransa hankali, musamman ma ganin yadda sabon shugaban ƙasar na Nijar wato Abdurrahman Chani ke matsawa ƙasar lamba domin ganin ta tattara inanta ta fice daga ƙasar ta Nijar. Ƙasar Faransa wadda yanzu haka hankalinta ke a tashe, an ƙara samun wani juyin mulkin a ƙasar Gabon. Duk da cewa shi wannan juyin mulki na ƙasar Gabon ba za a iya cewa zai tayarwa da ƙasar Faransar hankali ba, ganin yacca aka yi juyin mulki da dama a ƙasashe rainon Faransa, sai dai har yanzu za a iya cewa shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron ya fi ɗaga hankalinsa kan batun juyin mulkin da ya faru a jamhuriyar Nijar, ganin yadda sabon shugaban ƙasar na Nijar Abdurrahman Chani ya matsa lamba wajen ganin ya yanke dukkanin wata alaƙa tsakanin Nijar da ƙasar ta Faransa. Al'ummar jamhuriyar Nijar sun daɗe suna zargin cewar ƙasar Faransa tare da haɗin bakin wasu gurɓatattun 'yan siyasar ƙasar Nijar ɗin sun hana ma Nijar ci gaba. Domin Nijar ƙasa ce wacce ta tara arzikin ƙarƙashin ƙasa irin su uranium da fetur da gold da kuma tagulla da kwalta da zinare da duk wani arziki da duniya ke alfahari da shi akwai shi a jamhuriyar Nijar. Sai dai 'yan ƙasar na kokawa ganin yadda wasu gurɓatattun shugabannin siyasa tare da haɗin bakin ƙasar ta Faransa suka haɗa baki suke ta mora da kuma amfanar wannan arziki da ƙasar Nijar ke da shi ba tare da an tsinana ma ƙasar ta Nijar komai ba. To amma samun wannan sabon shugaban ƙasa na Nijar mai suna Abdurrahman Chani ya matsa lamba wajen ganin sai ya yanke dukkanin wata alaƙa tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Faransa. Ko a baya-bayan nan ma an jiyo sabon shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Chani ya ba da sanarwar cewar ya ba wa jakadan Faransa a Nijar awanni 48 wato kwana 2 kenan da ya tattara inashi ya fice daga ƙasar ta Nijar. Sai dai masana sun yi zargin cewa Faransa na so ta yi amfani da jakadan nata wajen ƙaddamar da yaƙi a jamhuriyar Nijar, inda Faransa ta ce sam ba ta yadda ba kuma jakadanta ba inda zai je, zai ci gaba da zama a jamhuriyar Nijar ɗin. Lamarin da masana suke ganin cewar wannan takalar faɗa ne zallansa, inda suke sanar da 'yan ƙasa cewa Faransa tana so ta bar jakadan nata a Nijar ne domin da zarar 'yan ƙasa sun fusata sun je sun taɓa jakadan nan Faransa a Nijar, sai Faransa ta sa sojojin Faransa waɗanda suke zaune a Nijar su kawo hari a ƙasar Nijar ɗin. Lamarin da zai sa idan aka tambayi Faransa dalilin kai wannan hari sai ta ce ta yi amfani da sojojinta ne wajen kare jakadanta da ke a jamhuriyar Nijar ɗin. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare mu daga sharrin turawan yamma, Ubangiji Allah ya ɗaukaka jamhuriyar Nijar ya kare ta daga sharrin masu sharri. Ubangiji Allah ya kawo ci gaba dawwamamme wanda talakawa da 'yan ƙasa da ma maƙwabta za su amfana, amin summa amin.